da wannan kike mata. Na biyu tun na baby ki tsaya, na san haka ke da tarbiyya. Ban so ki tsaya ne akan hanya, sai dai min wawan kallo har ta biyu wani tana ta harara ta. To ashe yara na kallon ta, sai na ce musu yara kun san ta. Suka ce mini ga sunanta, mai kan tushe sarkar da ta sa jiki na ta taimata kankanta. Saka kaya wai da ta birge, jakar ta da baya fita yage, kayan kuma sun bata goge, amma sai ta kumfade ta ja da wannan mijin mata. Kin saka zarar take ta kan tushe, Saka